Anasko, Na'am Daza. kana studio ne? Ina studio. Kana jin me ke faruwa ko a gari? Me ke faruwa kuma? Fyaɗe ya zama ruwan dare. Dole mu daga murya. Gaskiya. Gaya ma jama'a bai da kyau. Okay, to sai ka zo ina studio. Okay, on my way. Underscore record. Nura Daza. Nasir Umar. Ku bar fyaɗe. Fyaɗe. Mun yaƙi fyaɗe. Bar fyaɗe. Masu yin fyaɗe sun shiga uku sun lalace. Yaƙi fyaɗe. Masu yin fyaɗe sun shiga uku sun lalace. Yaƙi fyaɗe. Masu yin fyaɗe sun shiga uku sun lalace. Yau nasiha ce za mu yi akan fyaɗe. Yanzu manya har ƙanana na yin fyaɗe. Wai ina muka sa kanmu ne daga mun susuce. Mun saki Allah yanzu kan daga mun lalace. Ina dalilin yin hakan ni ban gane ba. Duniya ce ake bida ko kuma dai zamba. Kuma bar fyaɗe domin fa zunubi ce babba. Zunubi babba hakan bai dace ba. Kuma bar fyaɗe mun yaƙi fyaɗe. Masu yin fyaɗe sun shiga uku sun lalace. Masu yin fyaɗe sun shiga uku sun lalace. Masu yin fyaɗe sun shiga uku sun lalace. Wayo na Allah duniya, ina za ki kai mu duniya. Wayo wayo, kullum da labari, yau da gobe ana kare. Yanzu fyaɗe ake yi duniya ga 'yan yara har jaririya. Lamarin ya saka na tausaya, shi yasa na taho zan yi inkiya. Dan ya taɓa mini zuciya, iyaye mu kula dan Allah, bi addu'a in mun yi sallah. Allah ya yi mafita, Allah ya kawo mafita. Bar fyaɗe, mun yaƙi fyaɗe. Masu yin fyaɗe sun shiga uku sun lalace. Masu yin fyaɗe sun shiga uku sun lalace. Masu yin fyaɗe sun shiga uku sun lalace. Fushin Allah ya tabbata ga mai sabo. In har bai tuba ba lahira baya da rabo. To ku sani fyaɗe na cikin manyan sabo. Iyaye sai mu kula, sannan sai mu haɗa da gwabo. Allah mun tuba, dan laifi ne babba. Allah kawo sauƙi ga wannan annoba. Ku bar fyaɗe, mun yaƙi fyaɗe. Masu yin fyaɗe sun shiga uku sun lalace. Masu yin fyaɗe sun shiga uku sun lalace. Masu yin fyaɗe sun shiga uku sun lalace.